Masarauta kashi na 4. Buɗe ƙofar aka yi sai ga Salman ya shigo da wasu busawa. Wutar ɗakin ya kunna sai hasken ya bayyana. Da takama yake ƙarasowa kusa da Sadam ɗin. Cikin jin kansa, shi wani ne ya ce, ya dai ɗan talakawa, nice meeting fa. Shi Sadam fa kallon tausayi yake yi wa yaron. Dan dai ya lura har da kuruciya na damunsa bayan sakacin iyaye. Da Iza Salman ke cewa, dama na gaya maka, ka kiyaye ni tun ba mu kai ga haka ba. Amma ka san shi talaka taurin kai ne da shi. Yarinyar nan ce kawai na kwaɗaitu da ita. Ta yi min ciki da wajenta, gaba da baya. Ni ma ba aurenta zan yi ba, kawai ina so na ɗanɗane ta ne. Na ce ka zo idan kuɗi ne problem ɗin, zan baka. Amma da yake talaka taurin kai ne da shi, ga inda ka samu kanka. Salman magana yake amma zuciyarsa dan tafasa take yi. He can't wait to punish this guy. Wani mugun kallo yake masa. Salman dai bai fasa bai ci gaba da cewa, yanzu ka faɗa min nawa kake so. Bai ce da shi komai ba. Salman ya sake cewa, bar ganin ina bin ka da lallama. Ina baka chance ne, dan idan ina so sai in ɗauke ka tamkar in ɗauke ta da na ɗauke ka. Amma yanzu na san abin yi. Har Salman ya tashi Sadam na cewa, za ka yi babban kuskure a rayuwarka. Dariya yayi yake faɗin, amma fa gayen nan ina yin ka sosai. See the state you are in now. But still you are acting like a hero. Wow, I'm impressed. Ya juya kenan sai ya ji da motoci a zagaye da gidan. Kan a ce wani abu gas sun shigo cikin gidan, kowannensu ya ci sweet da bubble. Ga su da manya-manyan sun ci jimin sun ƙoshi. Wasu suka damƙe Salman da mutane biyu ɗaya da ya zo da su. Hayatu abokinsa shige da ciki ya kwance masa ɗaurin. Faɗi yake, amma ya mutumin nan kai sanyi har ka bari aka ɗaure ka haka nan. Sadam ya tashi yana kakkaɓe jikinsa. Kawai ina so in ga gudun ruwansa ne. Dan ni fa yana bani dariya ma wallahi. Dan bai san da wa yake yi ba. To yanzu yaya za a yi da shi? Kawai ya aje min shi sai na samu damar yin lokacinsa. Dan ina so in masa abin da sai ya san cewa shayarwa ne. Fitowa suka wuce gidan Hayatu. Dan ya ɗan fara yin freshen up ya wuce gida. Mummu sake kiransa ta yi ya ɗaga yana gaya mata abin da ya faru. Nan da ita ma ta faɗa mishi yadda suka yi da baban nasa. Samha da ta ga har dare yayi bai dawo ba, duk ta kasa sukuni. Ta je ta dawo dan anti Mami ma ta fahimce ta. Ta dai kyale ta ne duk da ita ma abin ya dame ta. Shi ma Imamu na cikin ɗaki yana ƙoƙarin neman sa a waya. Samha ma kuma tana baranda a gidan tana raba idanunta. Ta ji matse bakin ƙofar wai ko zai dawo amma a'a. Jiyawa ta dan shiga gida sai ga mashin ya aje sa. Da su ta zo wurinsa cikin jin daɗi kallon ta yake ganin damuwa a fuskarta. Ki aka yi nisa? Wato ma ya tambaya ta kake ko? Ka fita tun safe baka dawo ba sai yanzu. Past 11 sannan kai tunanin hankali na zai kwanta. Abinda baka taɓa yi ba. Allah sarki Sam ɗina, sorry kin ji? Na sa ku cikin damuwa. Wani ƙauye na je da abokina kuma bamu san hanya ba muka ɓace sai yanzu. To amma ai yayi Imamu yayi ta kiran ka baya samun ka. Waya ta ce ta ɗauke ba caji. Shi ko abokina ma ba network a wayarsa dan ƙauyen ma babu network. Juya kawai ta wuce da sauri ya bi bayan ta yana kiranta ta yi banza da shi. Gaban ta ya ci haba wifi. Na ce fa ayi haƙuri. Ta kalle ta ce wifi kuma daga ina? Bakin suna ne? Cikin ruda ta ce ni fa yaya ban gane ba. Wai ke daman baki suna? Ko dai baki fahimci ina son ki bane? Yaya dai me kake son cewa? Hannunsa ya harbe a kirji kallon ta yake ƙasa ya ce, ke da Allah yanzu da gaskiyar ki baki sona? Rufe fuskar ta ta shige gida da gudu. Ita kanta in ta ce ba ta son yayi Salam ta san ta yi ƙarya. Saurayi ne son kowa kin wanda ya rasa. Dan ko cikakken namiji ne shi. Ba wani dogo bane kuma ba guntu bane ba. Tsaka tsakiya ne gashi irin hasken nan ne na buzaye gare shi. Ga sumarsa mai laushi da kyalli ga kuma wani sirrin sajen da ya ƙara masa kyau. Da kayanta na kuyangi suka shigo mata da su fat ɗin Hajiya Lami. Ita ma ganin Anisa ya tabbatar mata da ba lafiya. Zauna ta yi a falon tana turo baki. Hajiya Lami ta matso kusa da ita ta ce ya dai Anisa? Gaya min waye taɓa ki a duk faɗin masarautar nan ko kuma ke da mamanki ne? Cikin sargata ta ce Hajiya fa kin san meye matsalanta? Ba sai na gaya miki ba. Abdul da ke zaune dan shi ne autan Hajiya Lami amma kuma Esmith ɗin Anisa ne ya taɓa baki ce ke dai wallahi kin kai ƙarshen leƙewa. Na san ba don kowa kika dawo gidan nan ba sai dan buzun can. Kina ta bibiyarsa yana wulaƙanta ki. Da takaici ta ce wai ku kam ina ruwanku da personal life ɗina ne. Laifi ne dan na ce ina son sa? To ka dai fita harkata ba ruwanka da ni ehe. Hajiya Lami ta ce to aiki Anisa dan ma baya a gidan nan. Wai yana gurin aiki duk da dai bamu san ina ba. Kin san uwar nan tasa da shegen kai ne da ita. Ai mun yi waya da shi ya ce mun ya kusa dawowa dan shi ma ya misin ɗina
in ji Anisa. Wanda maki Abdul ya ce ka ji wata uban ƙarya da kika sharara wanda ma baya kula ki ta yaya zai yi wani misin ɗinki. Cika ta ƙara idan ya kamo ta tashi ta shige ciki. Bayan kwana 5 bai waiwayi Salman ba, gidansu ma basu wani damu ba, tunda ya saba yi tafiyar da ba notice, ba sau ɗaya ba ma, kuma ba sau biyu ba. Kuma ya kama waya ya kashe tun mahaifiyarsa na damuwa har ta daina. Ganin this time around ma sun jima basu gan shi ba, sai basu wani tada hankalinsu ba. Saddam ya shirya zuwa inda suke ijiye shi, bayan an bashi kashi ba kawai sai dai masa horon da ya dace ne. Sun yunwa ta ci sannan aka kai masa tuwon masara da miyar kuka. Tun baya ci har ya fara ci. Da kansa ya fara nadama dan dai ya ga alamun akwai wani abin sirri tattare da Saddam din. Ya san normal talaka bai isa ya sa a kama shi ba. Roƙon mutane ya fara dan Allah a kira shi ya bashi haƙuri. Saddam na shigowa ya taso da gudu ne nan da yayi yana roƙon sa dan Allah, dan Allah, dan Allah kamar rai. Ka sake ni haka nan. In dai tace wallahi na kyale ta, ka bar na koma gida. Na yi maka alƙawarin ba zan sake bi ta layin gidan ba. A wahalce yake magana. Saddam ya janyo kujera ya zauna tare da ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya. Cikin gasaita yake magana. Kana jina ko Salman? Ba wai iya ta layin gidan ba gaba ɗaya. Unguwar ma ba za ka sake bi ba. Zan maka afuwa a sonan tun da ka yi repenting. Amma bari in gaya maka. Ina da hanyoyi da yawa don na hukunta ka. Idan na so kai ɗin kamar cinnaka kake a wurina. Sai in ɓatar da kai. Ba ma za a gane kana nan ko baka nan ba. So ko a cikin mafarki kada ka yi tunanin samun samha. Is that clear? Cikin girgiza kai da so da yake faɗin na fahimta kuma daga yanzu babu ni babu ita. Salman bayan ya sha dogon jan kunne ya samu aka sake shi, kacar ma ya samu abin hawa, shi da bai taɓa ba, wahalce ya ƙarasa gida. Amma Salman ganinsa da ya cikin wani yanayi da ya tada mata hankali, gaba ɗaya ya canza ya fita hayyacinsa, duk ya yi baki alamun ba lafiya. Tambayar su take me ya same shi amma ya ce mata bayi da lafiya ne kuma ta yi yayi da abokansa. Likita suka kira don a duba sa saboda ya yi weak sosai. Tunani yake a ransa wannan waye da ya isa ya taka shi haka, normal talaka bai da wannan power. Tabbas akwai abin da gayan ne yake ɓoyewa dole ya bincika ya san sa. Yau kam a nitsa ta fito daga cikin gidan shi kuma yana waje yana jiranta. A kunyace ta gaishe shi ba tare da sun haɗa ido ba. Tafiya suke har suka ƙaraso makarantar da ita bata sake cewa komai ba. Ta sauko da niyyar wucewa ya ce sam yau ba ko magana? Kin san na saba da shan surutun ki har zuwa makaranta. Ƙara sunke da kai ta haka kawai yau take jin kunyarsa. Ganin dai da gaskiya ba magana za ta yi ba ya ce cikin wata siriryar murya da bai san yana da ita ba. Tun ba a je ko ina ba, kin fara kunya ta wifi? Aiko ya ƙara kashe ta, gaskiya zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Bata ankara ba, ta ji fitar numfashinsa a kusa da ita. Ido ta ɗago da sauri sai kawai ta gansa gabanta. Gira ɗaya ya ɗage mata tare da wani murmushi gefen bakin. Da gudu ta shige cikin makarantar shi ma dariya ya sanne ya juya zuwa wajen Hayatu. Ko da ta shiga kala zuciyarsa bugawa take yi sosai. Duk ta ruɗe tana zaren ido sai ka ce ta yi ƙarya. Gaskiya ita ba haka ta saba tsakaninta da yayi Saddam ba. Haka dai ta yi ta tunanin nan har aka tashi. Ka samu ka dawo gida saboda dawowarka na da muhimmanci ga mission ɗinmu. Ko ya ka ce in ji mamma. To amma mamma ni tsoro nake ji in bar su nan fa. Kin san na gaya miki kwanaki akwai yaron da yake bin Samha. Kaga ba wai ina ce ka bar su ba tare da wani tsaro ba. Zuwanka nan ɗin zaka ce musu gida zaka dawo domin maganar aurenka da Samha. Zaka je ka gaya wa iyayenka a turo dan kana so a tsaida magana da wuri. Haka ne mamma amma me Abba ya ce? Ya ce ka dawo yana da mutanen da zai tura sannan ko banza. Ka san ga graduation ɗin su Muhibba da Muhibbat. Ka san ba zai yi a ce babu kai a bikin graduation nasu ba. Ka dawo 1 week ma ya isa sai ka bar musu kula Usmar masu kula da su Samha ɗin a ɓoye. Muke mamma zan bincika muna jirgin da zamu bi ya kai mu Germany. To nan cikin family house ba wanda ya ce zai je ne? To ni dai ban sani ba, ka san halin dangin naku sai a hankali. Amma dai yanzu ka dawo gida tukunna. Idan na saka rana zan kira ki. Wani sai ka saka rana zaka kira ni? Malam duk na gane wai kaucewar da kake min. San wace baka san bari kuma in kai haƙuri ta kusa zama taka. Dan haka next tomorrow ka dawo. As you say mama, kin san fa I can't wait to see my little siblings. Hang up suka yi ya wuce gida don fara shiryawa. Rumfar ya fara shiga ko zai ga Samha. Sai dai tana cikin gida tana wanke-wanke. Anti Mami kawai ce a rumfar sai wasu customers. Gaya mata zai wuce gida zuwa jibi don ya je ya faɗa ma iyayensa a turo. Fata kare ta mishi da addu'ar Allah ya tsare. Cikin gida ya wuce ya samu yaro ya aike shi kiran Samha. Yaro na shigo ya gaya mata sakon tashi da suka yi jab din ta fito. A barandar gidan suka tsaya. Ya salam wannan gida haka da lafiya dai? Na ga mu saba tsayawa muna magana ba. Hira za mu yi kamar yadda saurayin ya zo gidan su budurwarsa. Kin san can da baki lura da soyayya ta ba, Tom gara in fito miki a ɗina ki sani.
ta yi ƙasa da kai ya ce kin ga sa kar ma ki ce zaki wani ɗauko kunya ki sa anan zaki takura ni ne gaskiya gara ki saki jikinki da ni kamar yadda muke a da ni fa auren ki zan yi to kin ga ba zancen kunya to yayi yaya zan kiyaye sannan dama ina son gaya miki jibi zan je ƙauyen mu dan in sanar da iyayena a turo to zan yi sati ɗaya kafin in dawo gashi ke ba waya ne da ke ba amma zan dinga kira ta layin anti mami kin ji suka ta ɓata ta ce yayi har wani za ka yi fa gaskiya ka daɗe ya kalle ta yana kashe mata ido lalle yariyar na kin yi nisa a soyayyata baki da labari ta juya kai alamu da ya bata kunya tun da ya karɓo kirjinta kin ga shakure minki ni ma ba a san raina zan tafi ba amma dai sam please baki ba kula samari duk da dai na san ki baki kula su amma fa kada ganin bana nan yasa ki dinga kula wasu ai yayi ni ka san ba ruwana da su amma fa kai ma ba ruwanka da matan garin ku kallon ta yake na fahimtar yanayinta san hafa kishi ne da ita ba dan karami ba cikin ransa yake faɗin ashe akwai dabi in ta san Anisa na son sa ganin da sama ta bai bata ansa ta ce to yayi ko dai akwai su buhu ne dariya ya ce ni me zai sa in tare yan mata kuwa kai da kake Allah ka hannuna ai tare yan mata ba tawo ba sun jima suna hirar su daga anti mami na harda kaya sannan ya rabu da ita flight ya bi daga Kebbi zuwa Kano yana sauka dama motocin gidansu na nan suna jiransa gas ɗin mamaki suke yi na shigar da suka gansa da yayi Muslim dai zai dawo baya saka wasu hamshakan kaya sai wani ya ce kun san daman DSS din nan ba za ka taɓa gane su kan hanya ba shi oga shi DSS kuma gashi pilot a yana ƙoƙarin haɗa ayyuka biyu wuri ɗaya ɗayan ya ce yanzu da ya kalla ka gani ba za ka taɓa gane hakan ba sannan gashi jinin sarauta shi yasa oga yake min wallahi my role model nan Saddam ya ƙaraso aka buɗe masa mota ya shiga kai tsaye masarauta aka wuce da shi suna isa fada ya fara isa don kai gaisuwa sarki magaji na mugun ƙaunar Saddam yana ganin sa cikin farin ciki ce ya sharabon Saddam shine babu ko notice ɗin nan cikin jin daɗin ganin hakan kakan nasan shi ma ya ce tsoho mai ran ƙarfe takawarka lafiya kakana idan na sanar da ku zuwa ai ba surprise bane ba ya matsa ko da shi sosai ya rungume shi wasu cikin fadawan sun ji daɗin ganin sa wasu kuwa kamar su waziri da wambai fuska suka ne su dai basu san ma suna yi ba bayan sun gama ya tashi ya shige cikin gidan faɗin Hajiya Kulu ya fara isa don gaida ta duk da zuciyarsa ba ta son hakan ba amma ba yadda iya mamaki ta saba musu da hakan shi kuma kallon wulakanci da take masa ne baya so amma dole abin da mamarsa take so Hajiya Kulu yau kan ma tana ƙuryar ɗaki wata jin daɗin jiki tudu da Khalid ta yi a masa iso yaran ƙofar dai dama tsoronsa suke yi dole suka gaida shi izinin ta ba su nan sannan ya shiga gaishe ta yake yi amma a nakashe take amsawa shi dai bai jima ba ya taso ya wuce ƙofar Hajiya Lami ita ma ba yabo ba fallasa ta amsa masa ya taso zai fito suka yi kicibis da Anisa ita ma tana cikin gidan labari ya tarar da ita Saddam ya dawo da turi ta toyo kofar su shine suka haɗu ta shego za ta rungume sai ya jawo da baya ce ke wai baki da hankali ne Abdul da ke gefe yana kallon su dariya ya kwashe da ita wani mugun kallo Saddam ya auna masa wanda ya sa shi shiru babu shiri cikin rashin jin daɗin disgin da ya mata ce ha ba lollipop dan kawai zan tarbe ka sai ka wani yarfa ni shine ko ka faɗa min zaka dawo sai dai in ji saukar ka a shanun talla yana tafiya na faɗin to ai yanzu gani kin gani ko bai tsaya ba fat ɗin su yayi da mayataccen kallo Anis take bin sa da shi ji take yi kamar ta haɗiye sa ta huta Hajiya Lami kuma ta baki ta ce kin dai gani bai da burin da ya wuce wulakanta ki a gaban ku yanki bata mai da hankalinta kan Hajiya ba ta shige ɗakin ta zuwa wanka idan so take yi ta shirya yau a wurin sa za ta wuni da gudun sai ya karasa ga mamma yana rungume ta I miss you so much mamma na buga kafadarsa ta yi tare da cewa ya hanya dan albarka sakin ta yace hanya alhamdulillah mamma da fatar mun same ku lafiya lau muke ina su maman yara suna can mun baro su sam hafa har da kukanta zan dawo ya faɗa yana murmushi Allah sarki mai sunan mama nan mun ba da jimawa ba ai za ta dawo kusa da mu mamma yunwa nake ji fa ina favorite ina ne gashi can kan dining mu je ka ci a'a to bara na fara freshen up sannan in zo na ci tukunna ɗakin sai ya shige dan wasa ruwa kan gadon ya kwanta yana kallon silin ya san wannan gyaran mamma ce da shi ita dai da kanta dan ta san shi baya son gina shigar masa ɗaki cin yake ya lafin samun kanshi a gida tabbas ya misin gidansu shaf ya shirya don yunwa yake ji sosai Mugza ya saka sai wata riga amles baka asalin kyawun sai ya ƙara fitowa ko da ya fito har Anisa ta kawo jiki tare da danin ya wuce don yayi
yayi kamar bai ganta ba. Yana isa dining ɗin kulolin ya fara buɗewa. Alalar leda ce da sos ɗin hanta sai kunun aya mai mugun sanyi. A ɗayan kular kuma tuwon farar shinkafa ne da miyar kuɓewa. Aroma ɗin ya shaƙa yana godewa Allah da ya bashi uwa irin mamma.